gari lafiya. To a cikin shirin za a ji cewa a yau ake gudanar da zaben gama gari a Afirka ta Kudu wanda ake ganin shine irinsa mafi jan hankali tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. A Najeriya a yau gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da wasu gwamnonin kasar ke cika shekara guda cif a kan karagar mulki. To wannan rana dai ta yi daidai da cikar mulkin demokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya. Sai dai gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani ya ce duk da waɗannan yawan shekaru har yanzu akwai sauran rina a kaba. Tsakani da Allah kwalliya da tafiya kudin sabulu ba. Harkan demokuraɗiyya harka ne na gina al'umma da kuma gina ƙasa. Saboda haka idan al'umma ba a gina su ba kaga demokradiyya ba a yi nasara da ake so. A can kuma jihar Kano rikicin masarautar jihar ce ke shiga wata sarƙaƙƙiyar shari'a inda kowane bangare yake ikirarin samo hukuncin alƙali da ke bashi kariya. Idan ka kalli abin da yake faruwa abun yana da ɗaura kai sosai, jami'an tsaro da an ba da umarni har yanzu suna bashi kariyar kuma sun bashi bi umarnin kotun ba. To za a ji wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmomin. A yau ake gudanar da zaben gama gari a Afirka ta Kudu wanda ake ganin shine irinsa mafi jan hankali tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. 'Yan ƙasar na nuna fushinsu kan matsalolin badakalar rashawa, ƙaruwar laifuka da yawan katse musu lantarki, ga kuma matsalolin ƙarancin ruwan sha da ake ganin za su kasance ƙalubale ga jam'iyyar da ke mulki na iya rasa rinjaye a karon farko cikin shekaru 30. So for the first time, the ANC is expected to lose its... Wakilar BBC ta ce a Johannesburg a karon farko ana ganin jam'iyyar ANC da ta yi wa kasar fafutukar kawo ƙarshen mulkin wariya za ta rasa rinjayenta, don haka ya zama dole ta kulla haɗaka da jam'iyyun adawa, kuma a cewar ta hakan zai jefa ƙasar cikin rudani. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan bama-bamai a kudancin Gaza duk da kiran da ake musu na su tsagaita wuta domin daina kashe fararen hula. Algeria ta ce za ta aiki da wani ƙudiri Majalisar Ɗinkin Duniya ne neman a kawo ƙarshen wannan kisa. Washington says it's closely monitoring developments. Wakilar BBC ta ce gwamnatin Washington ta ce tana bibiyan abubuwan da ke faruwa duk da dai ta nuna goyon bayan Isra'ila a Rafa inda take cewa babban farmakin fatattakar 'yan ta'adda ne. Sai dai kuma wani bangare ta ce akwai takaicin ganin yadda hare-haren jiya talata suka laƙume ƙarin rayukan fararen hula a sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Rafa. Isra'ila dai ta ce ba ita ta kai wannan hari ba. An kammala sauraron lauyoyin da ke gabatar da kara da kuma ba da kariya kan shari'ar zargin rashawa da ake wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Lauyoyin sun shafe tsawon lokaci kowane bangare na gabatar da hujjoji da bayanai a zaman kotun da ya zarce sa'o'i 3 da aka tsara. This trial is not about whether Donald Trump had... Wakilin BBC ya ce wannan shari'a ba wai kan zargin da aiki wa tsohon shugaban na lalata da wata mai fitowa a fina-finan batsa bane da kuma batun bata kuɗaɗe domin rufe mata baki. Batu ne da ya shafi kuɗaɗen da ya baiwa Michael Cohen da ake ganin ko hakan ya saba dokoki da tasiri a yakin neman zabensa a shekarar 2016. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin Anthony Janar a Thailand ya ce zai tuhumi tsohon Firayim Ministan kasar Thaksin Shinawat kan zargin ko in ce kan zagin masarautar kasar. Wannan ya biyo bayan korafin da ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a masarautar ya shigar. A yanzu dole Mr. Thaksin ya bayyana a gaban kotu nan da makonni 3. Ana zargin tsohon Firayim Ministan da furta kalaman da suka saba dokokin kasar da ke baiwa mulkin masarauta fifiko a wata hira da aka yi da shi tun shekara ta 2015. Lokacin da yake gudun hijira. Mr. Thaksin ya koma Thailand ne a bara bayan shafe shekaru 15 yana rayuwa a ƙetare. Prime Minister Papua New Guinea ya ce matsalolin sauyin yanayi ne suka haddasa zabtarewar ƙasa da ce ajalin mutane da dama a wata unguwa mai tsaunuka a ƙasar. James Marape ya shira 'yan majalisa cewa mahukunta na aiki da masu haƙan ma'adanai domin buɗe hanyar zuwa yankin Enga. Ministan tsaro Billy Joseph na hanyar kai kayan agaji yankin bayan samun taimako daga Australia da New Zealand. Mahukuntan yankin da yana ganin alƙalman mamatan ba lallai su kai hasashen gwamnati na mutum 2,000 ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla za mu soma rahotannin ne daga Afirka ta Kudu kuma kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya. A yau ne al'ummar kasar Afirka ta Kudun za su kaɗa ƙuri'unsu a zaɓe mafi mahimmanci tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya a shekara ta 1994.
fi da mutum miliyan 27 ne suka yi rajista domin kaɗa ƙuri'arsu. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa. Akwai dai jam'iyyu 70 da ake da su da kuma wasu 11 masu zaman kansu da za su fafata a zaben da ake ganin al'ummar ƙasar za su fito domin zaɓar sabbin 'yan majalisun dokokinsu da kuma shugabannin larduna. Nelson Mandela ne ya jagoranci kawo ƙarshen mulkin farar fata a ƙasar, inda a yanzu jam'iyyar ANC ke neman wa'adi na 7 a kan mulki. A karon farko dai ana ganin jam'iyyar za ta iya rasa mafi yawancin kujerunta a majalisar dokokin ƙasar, abinda ya tursasa mata haɗewa da wasu jam'iyyun adawa. Ana sokar gwamnatin da ke kan mulki da aikata abubuwa da dama, kama daga batun cin hanci da rashawa da kuma rashin aikin yi musamman a tsakanin matasa, abinda ake gani na janyo aikata muggan laifuka a ƙasar. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Democratic Alliance wato DA ta sanya hannu kan wata yarjejeniya tare da wasu jam'iyyu 10 inda suka amince da kafa gwamnatin haɗaka idan har suka samu ƙuri'un da ake bukata domin hamɓare jam'iyyar ANC mai mulki. To amma ba lallai hakan ta yiwu ba, saboda ita kanta jam'iyyar ANC na ganin za ta iya sake samun nasara a zaben, inda ita ma ke neman jagorantar jam'iyyun haɗaka. A zaben da ya gabata jam'iyyar ta ANC ta samu kashe 57.5 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, idan aka kwatanta da jam'iyyar DA da ta samu kashe 21 cikin 100. Tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya bayar da mamaki bayan da ya sanar da cewa zai bar jam'iyyar a watan Disambar bara, tare da sanar da sabuwar jam'iyyar da ya koma ta MK. Ko da yake dama dai an hana shi tsayawa takara saboda laifin raina kotu. Ana ganin shi ma zai iya samun kashi 10 cikin 100 a ƙuri'un da za a kada a jam'iyyar tasa. Adadin matan da suke rajista a zaben ya kai kashi 55 cikin 100, wato kusan mutum miliyan 15 kenan a cewar hukumar zaben kasar. An da kirke jami'an tsaro a rumfunan zaben da ke sassan kasar domin tabbatar da cewa an yi shi cikin lumana. A gaida Aisha Sharifafa da rahoton da ta haɗa mana. To yayin da ake kaɗa ƙuri'a a Afirka ta Kudu, a Najeriya kuwa yau shekara guda kenan cicif da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da galibin gwamnonin jihohin ƙasar ke cika shekara guda da fara mulki. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke cewa ba a samu wani ci gaban a zo a gani ba a watanni 12 na farkon wannan gwamnati. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin na cewa tana iya bakin ƙoƙarinta. Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo mamba ne a majalisar zartarwa ta gwamnatin Najeriya kuma karamin ministan ma'aikatar gidaje da raya birane. A hirarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce gwamnatin Tinubu ta taka rawar gani. A shekara ɗaya in ka auna sai ka ga an samu ci gaba. Saboda lokacin da ya anshi gwamnatin albashi ma sai an ciyo rance ake biya. Saboda haka mun san ba a da kuɗi. Man nan an anshe kuɗin shi kafin a zo. Gwamnatin ta zama ba ta da kuɗi. Ba su suka sun mata yawa, abubuwa da yawa sun mata yawa. To in ba wani wanda Allah kuma ya taimaka ba, kamar shi shugaban ƙasa, da bai zai iya ma saita ƙasar ba. Kuna bugun kirji kuna cewa kamar kun yi nasara, amma wani zai ce tsaron nan ma har yanzu ana kashe mutane, har yanzu bandit suna abin da suke so. Duk wanda ya san yadda aka zo aka samu ƙasar nan, ya ga kuma yanzu yadda ake ciki, dama ba za a rasa ɗaya can ɗaya ba. Amma dai an ci ƙarfin aikin, kuma kullum ci gaba ake samu. Saboda ana samun haɗin kai tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa wajen fuskantar wayannan bandits. To ta haka ko za a samu ci gaba a hankali za a ga wata ran an ce ma ga wasu mutane da suke rike da bindiga suke wa mutane ta'adda, sai an nema an rasa. Ka ce an shigo gwamnati ba kuɗaɗen gudanarwa sosai saboda yanayi da ake ciki, amma wani zai ce zara tallafin mai kawai da aka yi sai ya ƙara jefa ƙasar cikin wani irin yanayi da mutane ke kuka. Shi zara tallafi ya zama wajibi, domin da ƙasar ta duka albashin nan ba zai bi ba. Idan albashi bai bi ba, ƙasa ba za ta samu kuɗin da za a tafi da ita ba. Ma'aikatan an biya albashi za su shiga kasuwa, in suka shiga kasuwa suka yi sayayya, na ƙasa zai amfana. Saboda haka in aka zo gari ba a biya albashi ba, ƙasa ta tsaya kenan. Mai zai biyo ba zanga-zanga. Dole a nemo hanyar da za a tafi da gwamnati a hankali abin da na san mutane sun yi kokari sun ba da haɗin kai, domin suna da kyakkyawan fata cewa gwamnatin za ta yi kokari ta kyautata wa rayuwarsu wajen abubuwan su na yau da kullum. Saboda haka alhamdulillahi mutane mun gode musu da suka ba mu haɗin kai. A ɓangaren ma'aikatar da kake, ma'aikatar gidaje, a cikin 'yan kwanaki an yi takaddamar da sa tubali na waɗannan gidaje da za a yi a faɗin ƙasar. Shin yaya tsarin nan yake? Mai ƙaramin ƙarfi zai iya samun dama shi ma ya mallaki gida ɗin nan, koko sai dai ya wuce ta kan titi ya gani? To lokacin da muka zo wannan ma'aikata, da can haɗa take da ma'aikata ayyuka.
shi shugaban ƙasa da ya zo sai ya raba ta, sai ya ce ma'aikatar gidaje su zaman kansu. Yanzu dai mun saita ƙasar gaba ɗaya, duk ƙasar ta koma wajen construction, gine-gine, duk gida ɗaya mutum 25 suna cin abinci a kansa, duk gini ɗaya. Kaga an samu ci gaba. Amma zuwa yaushe kuke tunanin za a fara kaddamar da gidajen nan har waɗansu su fara amfani? Kowace yanki da muka je, duk jihar da muka je, wata 3 ne za a gama gine-ginen nan. Cikin kwana 90 za a gama duka waɗannan gine. Kowane an yi mobilizing, an bashi kuɗi na fara aiki kashi 30, wadda ba kasafai gwamnati ke yin haka ba, amma mu daga zuwa mu suka ba mu kuɗi. Kowanne ma'aikaci da kaga yana aiki dan kwangila an bashi kashi 30% na kuɗin kwangilarsa, so ba zai tsaya ba. Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarza kenan, karamin ministan ma'aikatar gidaje da raya birane a Najeriya. To kamar yadda muka faɗa tun da farkon wannan shiri, galibin gwamnonin ƙasar yau su ma suka cika shekara guda akan mulki, kuma ɗaya daga cikinsu shine gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani. A hirarsa da Yusuf Tijjani ya ce akwai nasarori da aka samu ta fuskar tsaro a jihar a tsawon shekara guda da gwamnatinsa ta akan mulki. Alhamdulillah zan iya faɗin cewa harkar tsaro yanzu a jihar Kaduna mun fara samun nasara wurin ganin cewa gwamnati tana kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. Alal misali aka ga cewa mun yi babban taro da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, inda gwamnatinmu ta ba da motoci 150 ga jami'an tsaron sojoji na ƙasa da na sama da 'yan sanda domin ganin cewa mun taimaka musu an shiga duk dajijjikan da ke Kaduna domin kawo ƙarshen ta'addanci da ke addaba mutanen da suke damun mutanenmu. Makamai da ka sani da yadda za mu bi a jihar Kaduna muga cewa mun tsaya tsayin daka, mun yi ƙoƙari mun kawo ƙarshen wannan rashin tsaro muna yi. Shi yasa ma a sati 2 da suka wuce jami'an sojoji sun ƙara kawo rundunar su a Kaciya, kuma yanzu haka ana nan ana kafa ɗaya a Giwa. Sannan kuma bayan haka 'yan sanda wato shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ya taimaka mana da armored vehicle wato motocin yaƙi a wurin guda 3 a jihar Kaduna domin mu gani ƙoƙarin da muke yi na kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro. Duk da irin waɗannan ƙoƙari da ka zayyana ana yi, amma kuma sai ka ga ana samun hare-haren nan jifa-jifa. To ayin ka kula ma wannan harare jifa-jifa ɗin nan kusan yanzu ba za ka ji shi ba. Tunda muka miƙe tsaye muka haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, za ka ga cewa wannan abu Allah ka so ɗin shi, kuma da yardan Allah muna sa ran Allah zai ka ƙarshen wannan abu. Da ƙoƙarin da muka tashi muna yi da kuma haɗin da kai da muke yi da jami'an tsaro da kuma duk al'ummar mu. Shi harkan tsaro fa harka ne da ya shafi kowa da kowa. Yau shekara 25 kenan da Najeriya take mulkin demokaradiyya. Idan aka kalli waɗannan shekaru 25, za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Najeriya? To tsakani da Allah kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Tunda ka ce in faɗi gaskiya ne. Mu muka ga gwamnatin demokaradiyya a Najeriya, wanda a wannan dalilin gwagwarmayar neman demokaradiyya ire-iren mu sojoji ma sun kama mu sun kulle mu. Alal misali ni su hudu aka kulle ni a wannan lokaci, amma a yau in ka duba za ka ga cewa zan baka misali da jihar Kaduna da kuma wasu jihohi na arewa. Wannan matsalar da muke samu ai talauci yake kawo su, da kuma al'umma da yawa ba su da sana'in yi. Harkan demokradiyya harka ne na gina al'umma da kuma gina ƙasa. Saboda haka idan al'umma ba a gina su ba, wato talauci ya karu, al'umma suka zama ba su da abin yi, kaga demokradiyya ba a yi nasara da ake so ba. Saboda haka a gani na wajibi ne a tsaye-tsayen daka a tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi an yi domin tallafa mutane. Amma abin da nake faɗa nan shine demokradiyya din nan wani abu ne wanda ba za a iya cewa an gama gyaran da ake yi ba, amma wajibi a ci gaba da kokari domin a yi ma abin da ya kamata ma al'umma, domin gwamnati al'umma ne, in ba a duba al'umma ba to ba gwamnati. Gwamnan Kaduna kenan Sanata Uba Sani. Da haka agogo muke cewa karfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.